kai su kika maza ke mai sana domin ci gaban mu a yanzu kan audu ai dole na taka idan ya ci zabe shi zai je su kika idan ya ce yes babu wanda zai tanka su kikan garin Hausa ku so dan garin mu ya gaba audu ai za kai su kika maza ke mai sana domin ci gaban mu kokarin da yayi a yanzu murama idan mun kace kul to za mu yi nadama da mu da shi duka ana yi mu kama mu zabi mai sota gobe dan ci gaban mu mun yi na foundation kaya za mu rusa menene muke so da audu ya kasa yayi manna aiki mu biya bukatunsa mu dage speaker gobe sai dan garin mu ya gaba audu za kai speaker maza ke mai sona domin ci gaban mu mun tabbata yau irin audu babu ko shi dan adawa ya san bai da aibu ku ce ba ku yin sa mun dage da tsoko to ku ba ku san shi mu muna san abun ku ya gaba audu za kai speaker maza ke mai sona domin ci gaban mu muna yin du'a'i idan mun yi sallah mu dukkan abun mu mun bar wa Allah idan mun ci zabe mu gode wa Allah idan ba mu ci ba ma za mu gode abun mu ya gaba audu ai za ka yi speaker maza ke